Barkanmu da warhaka, barkanku kuma da kasancewa da Arewa Hope TV a daidai wannan lokaci. Sunana Aminu Said Ahmad, ni ne zan kasance a tare da ku. Yanzu kuma lokaci ne da za ku gyara zama domin samun labaran duniya da kuma rahotanni kai tsaye. An kori jami'ar gwamnatin Indiya daga jam'iyya bayan kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Gwamnatin Najeriya ta ba wa ɗaliban da rikicin Ukraine ya shafa gurbi a jami'o'in Najeriya domin ci gaba da karatunsu. A yau Asabar ne ake gudanar da bikin sallah a Najeriya, inda yanzu haka masallatan Idi sun fara cika da jama'a. Ku biyo mu a sannu domin jin cikakkun labaran da kuma rahotannin. To yanzu sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Gwamnatin Najeriya ta ba wa ɗaliban da rikicin Ukraine ya shafa gurbi a jami'o'in Najeriya domin ci gaba da karatunsu. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ce ta fitar da sanarwar. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun ma'aikatar, Francisca K. Omayuli, a ranar Litinin. Sanarwar ta ƙara da cewa hakan ya faru ne a bisa ƙoƙarin gwamnatin tarayya na ganin yiwuwar ci gaban karatun ɗaliban, inda aka buƙaci ɗalibai masu sha'awar tsarin da su je ofishin hukumar domin shigar da bayanansu. A yau Asabar ne ake gudanar da bikin sallah a Najeriya, inda yanzu haka masallatan Idi sun fara cika a wasu yankuna musamman a arewacin ƙasar. A jiya Juma'a ne dai aka yi hawan arfa a ƙasar Saudiyya, wanda ya tabbatar da yau a ranar sallah a yawancin ƙasashen duniya. To yanzu kuma ga rahotanni. Jam'iyyar BJP mai mulki a ƙasar India ta kori jami'ar gwamnatin da ta yi kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato Nafur Sharma, bayan samun matsin lamba daga manyan ƙasashen musulman duniya. Wakilin Arewa Hope TV Adamu Usman ya haɗa mana rahoto na musamman akan wannan. Kotun Koli ta ƙasar India ta hukunta tsohuwar kakakin jam'iyya mai ci a ƙasar BJP Nafur Sharma bisa kalaman ɓatanci akan Annabi Muhammadu. Nafur Sharma ta yi kalaman ne a lokacin wani shiri na muhawara da ake haskawa a gidajen talabijin, wanda hakan ya jawo cece-kuce a ƙasar. Kotun ƙasar ta buƙace da ta bayyana a gaban talabijin ta janye kalamanta, sannan ta nemi gafarar musulmin duniya. Jam'iyyar BJP ta dakatar da ita daga aiki bayan da ƙasashen musulunci irin su UAE, Saudiya, Qatar, Iran suka shigar da korafinsu na adawa a hukumance cikin diflomasiyya. Lamarin dai ya janyo rasa ran wata mata a Udaipur da ke arewacin kasar, inda wasu maza biyu suka fille kan wata 'yar addinin Hindu. Mazan dai sun naɗi bidiyon lokacin da suke aikin tare da ɗaura shi a yanar gizo-gizo. Ƙarshen rahoton kenan, Adamu Usman, Arewa Hope. To an gaishe da Adamu Usman. Za ku iya samun wa'annan da kuma wasu labaran da kuma rahotanni idan kuka bi mu a shafinmu na yanar gizo a arewahope.com. Sai ku tarbe mu a lokaci na gaba idan Allah ya kai mu domin jin mu dauke da wasu labaran da kuma rahotannin. Ya Aminu Sa'id Ahmad nake cewa mu huta lafiya.